Hello, welcome. Barka da zuwa this movie. Akwai dariya bed da za ku samu kuɗi. Or ways to get on dariya bed. Zan kawo muku wannan bidiyo legit way to get a money free. Free registration. Dariya bed. Get extra 150 every balloon members. Ku bi ni a cikin wannan bidiyo, zan ba ku description link, zan ba ku description, zan ba ku link registration. Za ku yi register a cikin Dariya Bet. Quickly, za ka iya siyan share, withdraw your money immediately a cikin wannan website da zan kawo muku mai suna Dariya Bet. Ku kasance da ni a cikin wannan bidiyo, insha Allah zai yi nuna muku ya za ku samu kuɗi a cikin wannan bidiyo mai suna Dariya Bet platform, a new way that will get a money withdraw cash one time. Just register. After you register, buy a cow. If you buy a cow, you get your own shares. How did you get it? Follow me in this video. I will let you go show you that how you get a money from Dariya Bet. Don't forget subscribe my channel at Zix Movies. So I will drop a link. How to register, and how you get a money from this video. So follow me step by step. I will show you that how you buy a cow. If you buy a cow, you get your share, receive your income, everyone. So let you know that if you get a small money after you are registered, just buy this cow. If you buy this cow, every 1 hour you will receive your income. So kada ku manta da kuna gidan TV mai suna Zix Movies. So duba da aka yi da muna kawo muku bidiyo mai nishadi, yau mun ga za kamata mu kawo muku bidiyon nan da ku karu, sai mu kawo muku shi. Za mu aje muku link a ƙasan wannan bidiyon, da kun taɓa shi za ku samu registration link, za ku samu ku yi shi free. A cow idan ka siye ta za ka samu shi a ciki. Latest way, withdraw $500, $10,000 immediately. 1 hour, 30 minutes, 5 minutes, 10 minutes, you withdraw your money from Dariya Bet. Follow me, I will show you that how to open the account. So I will drop the link of this account. Let's go start. Okay, to yanda ake ana withdraw kudi, how you get withdraw. After you click the link, registration link, zan aje maka link a ƙasan description. After you click the link description, so you go sign off. So if you click sign off, zaka je ka sa phone number, passwords, the confirmation password. Kamar yadda gani yanzu, akwai phone number da zaka yi writing, in ka sa number ka, sai ka yi password, sai ka yi confirmation password. So ka sa abin da zaka iya gane. Let you know that put the phone number correctly and your password correctly, and then confirmation your password correctly. So you can tap registration now. So if you touch you get a register now. So and then you can enter how to get it. So let you know that fill your number very well. Don't forget that maybe kasa number ka ba daidai ba, za ka zo ka yi losing number ka, ko kuma ka yi using din abin da ka sa a ciki. So abin da za ka yi a nan gurin, sai ka kasance da ka saka number ka saka password successfully, sai ka zo ka taɓa registration. In ka taɓa registration, after you click the registration, so you need to save your contact there, za ka iya ka save shi. So zan aje maka link din, ka gani yadda na sa number, password, confirmation password, sai me kuma sai registration. So kada dai ka manta, zan baka link da za ka yi, zan baka link din za ka yi da link din da za ka yi register, sai ka taba a description na video, za ka same shi a ciki. So bayan ka clicking haka ga number ka ya fito maka, sai ka zo ka clicking ka tafi login in. kaga login successfully. So idan ka duba da kyau ka shiga income, za ka samu ka ga ainihin me yake a ciki.
sannan za ga after you open account za ka je home, za ga abun da ke ciki, za ga how many cow, how many you want to buy, you receive your income and every 1 hours or every 1 week, every 8 hours that you want to receive your own income za ka iya karbe shi. So abin da nake so da kai ka bi wannan following instruction, kaga ka bi shi instruction din za ka iya ka samu after registration each one referral you have a 150 naira. Ka gani wanda ya register kasan kai yana da 150 naira. To abin da ya kamata a nan kai shi za ka yi, za ka yi register sosai. Ka gani da cow din yake, wannan shine cow din da ake siya after you buy the cow. So wannan shine za ka siya shi. In ka siya cow din you have your income. Each one cow, any cow that you buy you have a income. So let you know that idan ka ganta 580, ka gani akwai 888. So akwai 100 yana fara daga 100 bayan ya riga da ya fara da 100. So ya kuma dora daga 250 to 2500. In kai scrollin kasa za ka iya ganin duka cow din da kake da bukata za ka siya. So akwai cow iri. So ina so na maka personal data. Idan ka shiga my income din nan, in ka shiga my za ka ga inda ake so ta personal data. Wannan shine ID naka. Let me show you how your ID will be. This is your ID. This is your account ID. Shi ne za ka iya receiving ɗin kuɗi da shi ne za ka iya ainihin receiving ɗin kuɗi. Nan kuma zan nuna maka inda personal data take da online customer service da my train, my time, da withdraw, da receive, da dai sauransu da my income. So wannan shi ake kira da personal data. Nan za ka in kai clicking personal data, in kana so kai withdraw za ka je kai save ɗin bank card naka. Nan kuma shine online customer service, nan kuma train, nan withdraw, da dai sauran irin su income da sauransu. So abin da nake so da kai, kana so kai withdraw bayan ka riga da kai ɗin kuɗi direct. So ina so I want to show you that how you want to withdraw your money. So firstly, even ka taɓa personal data, if you press the personal data, once you press the personal data, so what do you want to go to the next? And then when you are pressing the personal data, let you know that how you show that you free bank card. This is a bank card. If you touch this bank card, za ka je kai saving din data list. In kai saving data list na banki naka, za ka saving na. Okay, to kaga ka taba bank card, za ka samu really name, ma'ana sunan bankin ka, sannan bank name, sannan me sai bank account number, sai mobile number, sai email address. So kai follow the instruction. In ka riga ka saka wa'annan idan za ka zo ka ce submit, ka saving data list na banki naka. Bayan ka riga da ka yi wa'annan, ka yi saving na data list na banki naka, what do you want to go do with the next? So you will go there, if you want to withdraw, clicking the withdraw, have a habited yadda za ka riga receiving income. Idan ka je habited ma za ka iya zuwa inda za ka yi receiving income bayan ka riga da ka yi receiving income inda kake da shi. So every 1 hour or every 2 hours, every 1 week, in time that you want to receive from 1 hour. You look at, I don't buy cow with that 100 naira free when I get. So kaga yanzu ina da me, na receiving 100 naira times 2. So abin da za ka yi a nan gurin, kaga nan gurin duk inda ka dawo za ka zo ka yi receiving, za ka zo ka yi receiving. Kaga na receiving, nan ma na receiving, wannan ma na receiving. So duka wannan ma free ne. Sai ka je ka saka kuɗinka, when you put your money, you get your income there. So let you go there. If you click the receipt, this is a receipt. I want to go receive my own income there because of I opened the account after 1 hour. So anyone, if you buy account, you will come to receive your income. So if you have a 500,000 or 1 million, anywhere you will put your, you will go receive your own income there. This is a legit way. If you look at, I don't receive my income. The next 1 hour, if I need, zan iya dawowa baya in karɓi income dina. So let me know that how you want to withdraw. I want to go show you that if you want to withdraw, so if you get money there, you want to withdraw, just you look at, I will release 909 naira. Now I will receive it. So if you want to withdraw, just go to the withdraw place. Where the withdraw place, and then every 1 cow, if you look at 100, 250, 80,000, 500, 200,000 and 80. So if you look at 100 cow, is a more cow. This is a 250, 2,500 naira. This is a 80,500. This is 280. You look at 888, 288, and then what do you go the next? The other car. Let me go scroll down. This is the last car, 580,000. If you want to buy the cow, you can buy the cow, and every month, every hours, every time you go receive your income. So this is an video. So the next video I will show you that how you want to make, how you get many more. See me for the next video.